Wacce da matsala? Dukan fulalan ne fa. Eh? Yawa. Kai ya fa kada. Na uku ba dai. Kashe mala. Ah. Mama don kya wannan? Ana guduwa ma take ko tsoron shi take Usman Rigeji. Ei, chande. Kada Allah madorici je kama na. Yawa. Shi zai yayi. Ai, na hayi da. Allah ya tsare.
Aura goma yana iya ja ko akwai wanda ka sanya zurfi ha dara ku eh na mai gara kai ka biyo nan waje ya ruwa wuri mai ai ake aka wato wallahi sosai ai ba na ganin kasan mu a don Allah wallahi ana bilal Allah ya sa daji kuna amfani da fare ba ganin ba ganin ba ganin ke kai yawa in ka dan ka dan ba problem din inda ku da fare da kuna yi gari a na gari ba ba gani gari amma sai yawa idan gutsire gutsire ne a fare sai